Assalamu alaikum jama'a. Sunana Hassan Shehu. Kaddarata. Babi na farko. Kaddara mutuwa. Muddin kana numfasawa san babu yanda za a yi ka tsere musu. Duk gudunka. Da akwai wata magana da magabatan mu suke cewa duk mai tsoron mutuwa to ku tabbas ba zai guje mata ba, ko da ku zai hau can sama ƙololuwa. Garin ɗan Sadau, jihar Zamfara, shekara ta 2000, tale-talen dare. A wannan lokaci duk mutanen da suke garin jihar Zamfara sun yi bacci, amma baba bai yi ba. Yana ƙofar gida bisa wani benci da ya saba zama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hankalinsa ya tashi, gabansa ya faɗi. Waɗansu mutane ne suka shigo garin, suna ta kashe bayan Allah. Me aka yi musu? Babu wanda ya san me aka yi musu. Suna ta hallaka bayan Allah, ko kaɗan ba su da imani. Baba ya miƙe cikin gida da gudu. Mama Hassan, tashi. Mama ta tashi. Ta ce mai gida me yake faruwa? Ce babu lokacin yi miki bayani. Ki dai tashi Hassan mu gudu mu tsiratar da rayuwarmu. Ta ce amma mai gida. Ta kwalla ƙara. Abinda kunnuwanta suka jiye mata. Ƙarar bindiga. Mu a gurin mu 'yan karkara baƙon abu ne. A fina-finai muke gani. Ta ce mai gida wannan kamar ƙarar bindiga. Ce ba kamar bane ba, tabbas shi ne. Waɗansu mutane da suka shigo cikin garin suna ta hallaka mutane, ba sa barin kowa, babba da yaro, kashewa suke. A gabana suka kashe gaba ɗaya iyalan gidansu Yahuza. Ta sha san mu tsiratar da rayuwarmu. A wannan lokaci na yi ƙololuwa a cikin bacci na, kawai ji ne mama ta yi sama da ni. Muka fita ta bayan gida, muka shiga jeji. Ba gida gaba ba gida baya, ba mu san inda zamu ba, kawai gudu miki. Lokacin shekara ta 10, ba na mantawa. Mama kuwa tana da ciki wata 7, amma haka ta kankani ni ta danƙen hannu, kawai gudu take, ko kaɗan ba ta ƙosa ba. Ba mu san inda zamu ba, kawai mun bujeji. Mu ba maharba ba, ba kuma mutane masu rayuwa a jeji ba. Rayuwa muke a ɗan ƙaramin garin, muna zama cike da zaman lafiya, ga soyayya. Mutanen garin ɗan Sadau. Haka muka yi nisa da gida, mun yi gudu ya kai na rabin sa'a, muka hango wani katon tudu. Ko da muka hau kan wannan tudu, muka juyo muka hangi garin ɗan Sadau. Garin ɗan Sadau na ci da wuta. A iya inda muke ma muna jiyo ƙarar bindiga, kawai kashe bayan Allah suke. Kaddarata. Babi na farko.